Ko zan so ka bayyana sunanka wa masu sauraro don ba zan bayyana sunanka ba da kanka ya kamata a ce ka bayyana sunanka don masu sauraro su ji. A'udhu billahi samiul alim min sharri shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Tasiu Hussaini fiye na gidan Honorable Faruk Mustapha. Na'am, to alhamdulillah Honorable Hussaini Tasiu kuma PA na mai girma Honorable Faruk Mustapha. Tun da ka kawo kai PA ne guda na Honorable Faruk Mustapha, zan so ne maka tambaya ko kuma ce zan so ka bayyana wa masu sauraronmu da kallonmu irin hoɓɓasa da gudunmowa da ƙoƙari wanda shi ainihin Faruk Mustapha ya ba mai girma gwamnan jihar Bauchi a lokacin yakin neman zaɓe, kasancewarsa a matsayinsa na DG na kamfen na ainihin shi ƙaura. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai dukan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai yadda ya so a lokacin da ya so a kan wanda ya so kuma ko ana so ko ba so. A tambayar da kamun wacce ya kamata na baka amsa kamar irin yadda Honorable Faruk Mustapha ya ba da gudunmawa wa mai girma gwamnan jihar Bauchi a matsayinsa na Darakta General na yakin neman zaɓensa tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ɗan majalisar jiha. Babu shakka mai gidanmu kuma jagoranmu Honorable Faruk Mustapha, jagoran siyasar Katagun Zone da ma jihar Bauchi baki daya, ya ba da gudunmuwa sosai na a zo a gani, ya ba da gudunmuwa lungu da saƙo, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa wajen haɗa mutanen da suke da adawa da mai girma gwamna, kuma ya yi iya ƙoƙarinsa wajen hana idansa bacci domin ya tabbatar da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi nasara. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa mai girma gwamna ya sake zama gwamna a karo na biyu. Baya da haka kuma Honorable Faruk Mustapha mutum ne jajirtacce wanda ya rike mukamai daban-daban, wanda kuma a wannan mukamin nasa da ya rike na Darakta General ya yi iya kokari wajen mutanen da suka yi adawa da mai girma gwamna ya dawo da su kan hanya kuma sun tafi, kuma cikin ikon Allah da nasararsa Allah ubangiji ya ba mu nasara kai. Alhamdulillah, lallai kan an samu babban nasara. To idan muka tsallaka kuma wato kasan an gama kusan zance shari'a na mai girma gwamnan jihar Bauchi wanda aka ɗebe tsawon watanni ana ta fafatawa, wanda har shi ainihin Allah ya bada nasara a shi mai girma gwamnan jihar Bauchi sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi. Wanda irin farin ciki da jin daɗi zaka nuna ganin wajen an samu wannan nasarar? To alhamdulillah, nasara ne ta mu ce kuma nasara ce ta al'ummar jihar Bauchi. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sha fama tun daga lokacin da ya fara neman zaɓe har zuwa yau, ya sha fama da 'yan gwagwarmaya. Ya ci zaɓe, an ce bai ci ba, an je kotu ta ɗaya ta biyu ta uku har wadda aka je wadda daga ita sai Allah ya isa. To dama ba Allah ya isa suka ja ba, sun san cewar dama mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ya ci zaɓe, saboda haka babu layin Allah ya isa. Allah ne ma mu ya isar mana saboda an wahalar da mu a shari'a. Kuma alhamdulillahi mun yi farin ciki sosai da wannan nasara da mai girma gwamnan jihar Bauchi ya samu a karo na biyu, kuma farin ciki ne wadda ni gaskiya ba zan iya masalta shi ba a cikin zuciyana da kuma al'ummar jihar Bauchi. Na'am, akwai mutanen da suke ta kalubalantar ainihin shi mai girma gwamnan jihar Bauchi din a farko akan suna bayyana cewa a tun da ya dawo a tenuwa ta biyu din nan bai yi wani aikin kirki ba. Me za ka faɗa dangane da mutanen da suke faɗa irin wannan maganar? To wannan kuma propaganda ce ta 'yan adawa. Shi ka san ɗan adawa ba za ka hana shi ya faɗa ra'ayin bakinsa ba. Mai girma gwamnatin da ya hau ya fara empowerment local government mai girma gwamna ya gyara masarautu, ya gyara fadoji, yana mutunta mutane, ya yi hanyoyi, ya yi kwaltoci, ya yi asibitoci, ya yi makarantu, ya gyara jihar Bauchi ta zama abin sha'awa wa al'ummar jiha da ma ƙasa baki ɗaya. So wannan magana ce ta 'yan adawa wadda kuwa ba za ka hana shi ya faɗa albarkacin bakinsa ba. Na'am, akwai mutanen da suke ko kuma ce wani irin kalubale ko kuma wani irin aiki na a yanzu mai girma gwamna da ya samu nasara, wani irin ayyuka ya sako a gaba wanda al'ummar Bauchi za su mora? Idan baka manta ba, ranar Asabar mai girma gwamna ya alƙawarin cewa zai ɗauki ma'aikata aiki, especially matasa da kuma mata. Mai girma gwamna a kan wannan baka nasa ina da yakinin insha Allah
ba zai kasa a gwiwa ba, zai iya kokarinsa. Za a ɗauki mutane aiki, kuma za a ɗauki security daban-daban, za a ɗauki malaman makaranta. So akwai abubuwa da yawa da mai girma gwamna ya alƙawari, kuma insha Allah zai cika su cikin ikon Allah. Daga ƙarshe wani irin jan hankali za ka yi wa al'ummar jihar Bauchi dangane da su ba da goyon baya wa ainihin shi mai girma gwamnan jihar Bauchi don ganin a haɗa ƙarfi da ƙarfe da addu'a da fata, kyakkyawan fata wajen ganin an ciyar da jihar gaba? Alhamdulillah, kira na da zan yi shine al'ummar jihar Bauchi dama mutane ne masu da'a, masu biyayya. Al'ummar jihar Bauchi mutane ne da suka san mutuncin mutane da kuma karamcin shugaba. Suna karrama mai girma gwamna, kuma suna ba shi gudunmuwa yadda ya kamata. Tunasarwa ne don ba jan hankali ba, tunasarwa ne, abinda suka sani ne kuma da ke son ƙara sanar musu. Mutanen jihar Bauchi ina mai neman alfarmar ku tun daga kan mataki na ni kaina da sauran al'umma da muke tare da su, muna so ku ƙara ba mai girma gwamna haɗin kai domin ciyar da jihar Bauchi a gaba. Mai girma gwamna